yayin da farashin kayayyakin abinci suka yi tashin goron zabi a Najeriya, lamarin da ya kai farashin shinkafa kaiwa ga naira 26,000. Shi kuwa a nasa ɓangaren shugaban jamhuriyar Nijar Alhaji Mohamed Bazoum ya bawa masu sai da shinkafa umarni da su zaftare farashin kowane buhun shinkafar ya dawo naira 6,600. Rahotanni daga kasar jamhuriyar Nijar na cewa Mohamed Bazoum ya ba da umarnin karya farashin buhun shinkafa a kasar, inda ya ce daga yanzu buhun shinkafa ya koma kudin sefa jikka 7.5, wato kimanin naira 6,600 a kudin Najeriya. Dama dai a makon da ya gabata ne gwamnatin kasar ta sanar da cewa ta ba wa 'yan kasuwar kasar umarnin karya farashin kayan masarufi a faɗin kasar, sai kuma gashi yau an so maganin umarnin a aikace. Tuni dai al'ummar kasar suka fara shewa tare da murna kan wannan mataki da gwamnatin kasar ta ɗauka. Sai dai a nasu ɓangaren 'yan Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu, inda suke cewa wata miyar sai a makwabta, inda wasu ke ci gaba da addu'ar Ubangiji Allah ya ba su nasu Mohamed Bazoum ɗin a ƙasarsu ta Najeriya. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki shugaba Mohamed Bazoum ya ba shi ikonsa na burinsa na ganin ya kai jamhuriyar Nijar mataki na gaba, ya cika masa burikansa na alkhairi akan ƙasar jamhuriyar Nijar. Mu kuma ƙasar mu Najeriya, Ubangiji Allah ya ba mu adalan shugabanni waɗanda za su rinƙa yin koyi da irin kyawawan halin shugaban jamhuriyar Nijar Alhaji Mohamed Bazoum.